akwai mutumin da yake cewa ya dade yana tashi cikin dare yana nafilfilu saboda ya samu kuɗi kuma kuɗin bai samu ba. To ai Allah ya faɗa, Allah ya riga ya faɗa, sallar da kake a dare saboda me? Saboda ka samu duniya. Nan Allah ya sa ka'ida, ya ce aljanna lahu fiha ma nasha'u liman nuri, wanda in ka ƙara gaba shi yasa mutum duka ibadarsa ya dinga niyyar samun lahira. Idan ibadar ka kullun ka samu duniya ne, to bari mu ƙarasa ayan. Summa ja'alna lahu jahannama yaslaha mazmuman madhura. Allah ka tsare mu. Don mutumin da ibadarsa ta zama kullun ya samu duniya, to idan ya tashi a lahira makomarsa wutan jahannama ne. Amma Allah ba zai zalunce ka ba, tunda ka yi ta ibadar don ka samu duniya zai iya baka, amma nan ma bai maka alkawari ba, ya ce sai wanda ya so zai bashi. To amma in ka je gaba Allah ya ce wa man arada al-akhirata, wanda yake ta nufin ya samu lahira da aikinsa, wasa'a laha sa'yaha wa huwa mu'min, yayi aikin da ake yi a samu lahira. Wani aiki ne ake a samu lahira? Shine wanda manzon Allah ya karantar, ya tabbata a shari'ar Allah tabaraka wa ta'ala. Allah ya ce sharadinsa wa huwa mu'min, idan yana mumini fa'ula'ika kana sa'yuhum mashkura. Allah ka samu na ciki. In ka dawo suratu hudu aya ta 15, Allah madaukaki ya ce man kana yuridul hayatad dunya wa zinataha, wanda ya kasance nufinsa ya samu rayuwar duniya da ƙawarta, nuwaffi ilaihim a'malahum fiha, za mu cika musu ayyukansu a duniya din, wa hum fiha la yubkhasuna, ba za a rage musu komai ba. Ba dai kana son ka samu duniya ba, to Allah zai ta baka a duniya din. Ulaika alladhina laysa lahum fil akhirati illa an-nar, waɗannan su ne mutanen da a lahira ba su da komai face wuta. Zaka ce ai sun yi wani aiki a duniya, sai Allah ya ce wa habita ma sana'u fiha, duk abin da suka yi a duniya ya baci, wa batilun ma kanu ya'malu. Allah ka tsare mu. To don haka yasa yanda annabi ya faɗa a hadisinsa, haka Allah tabaraka wa ta'ala ya tabbatar. Waye wanda zai samu ladar aikinsa a lahira? Shine mutumin da ya yi nufin ya samu lada a ranar tashin kiyama. Alqadi Iyad yana cewa ma'anar ayati man kana yuridu bi amali alkhairi, idan mutum ya aikata alkhairi, nufinsa shine alhayatad duniya, ya samu rayuwar duniya, wa zinataha nuwaffi ilaihim a'malahum fiha kamila. Idan kana